Action! Dan Adam kenan, ka ce mutum kenan, baya koya wannan. Shi so duniya ne, kuma ruwan zuma ne, wasa ya kwankwada ne. Amma abun gudu ne na ce, abun kwatance na ce. Kaga ana zubar da kwalla, ana da kuka, ana fada a soyayya. Inda yi so ne, Dan Adam soyayya guba ce, Dan Adam wani sa'in